Allah maza abinda zan ce muku a nan shine da Allah maza kuma ku ringa kiyayewa. Dalili kuwa a nan za ka ga maza akasari yawanci suna irin wannan rayuwa. Wannan rayuwar da kuke ba mai tsari bace sannan ba mai kyau bace ba. Menene magana? Shine idan kuna kwance da matan kuna sunna a lokacin da kuke yayin da kuke jima'i, kuna yi abu na tafiya ana yi, kana wani nishi tana yi ya kamata sai ka ga namiji wai ya kawo, ita mace bata kawo ba kuma zumbur sai ya tashi ya daga ta. A ina ake haka bayan Allah? Ba fa a haka, ko ba gaskiya ba. Yanda ka samu ka kawo din nan zaka ji wata mata na ce maka ni fa ban kawo ba, ka kuma sharaf sai ka share kawai ka tafi ka je ka wanka ka tsaftace jikinka, shikenan kawai ka barta. To ka barta da shi, me za ta yi da shi a jikinta? Dan Allah ba, ya kamata yadda ka samu ka kawo ita ma ka yi mata har ta ji daɗin da za ta samu ita ma ta kawo. Dan Allah mata abin da zan sanar da ku shine ana, dan Allah mata ku maza kai da matan ma duka ku kiyaye. Idan kin sake biki kawo to ki gaya mai ni ban kawo ba. A'a, dan Allah ya za a yi ni ma na kawo? Yau to bari zo, sai ka zo ka same ta duk abin da take so na sha'awa ka fi kowa sanin tunda matar ka ce. Sai kai mata ita ma ta ƙoƙarin kawowa. Kaga idan ta kawo kai ma ka kawo, kowanne ya ji daɗi. Amma kai ka kawo ita bata kawo ba kuma zumbur ka tashi ka ɗaga ta, kaga ka zalunce ta. Ka bari ta kawo, tunda kai ka kawo kai ma ita ma sai ka bari ta kawo. Dan Allah maza ma a kiyaye akan irin wannan, akasari ana samun irin wa'annan matsaloli. Kai sai ka riga ta kawowa kuma sai ka tashi ka bar ta. A'a, zauna ke ma bari in san yanda zan ke ma ki kawo. Abinda tafi sha'awa tafi son shi a ranta sai kai sauri kai mata dan mulmulan nonuwa, dan menene ga sunan dai da shauransu. Allah ya sa mu dace.